بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ma yan uwa musulmi a fatan alkhairi da tsinkayowar wannan wata mai albarka na watan Rabiul Awwal. Muna ta dukkan musulmin duniya masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama murna. Sanarwar da muke yi wanda ake tambayan mu na maganan wani lokaci ne za a zauna na jauhara da za a yi na Kaduna State na murnan shigowar wata na ranar Juma'a kenan mai zuwa a 1 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Za a zauna ne a masallacin Juma'a yanda Maulana Shehu Dahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake tafsir, masallacin Juma'a kenan da Tudun Wada. Za a zauna ne bayan sallan magariba. Za a fara wannan jauhara ne daga magariba zuwa sallan isha. Wannan sirrin jauhara kuma da za a yi, za mu yi shi ne da niyyar da murnan zagayowan watan da aka haifi fiyayyen halitta khairu khalqillahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za mu ma yan uwanmu musulmai, yan dariƙan Tijjaniya, yan failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu addu'a ta fatan alkhairi da ci gaba da samun zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba da kuma sauran kasashen musulmi a ko'ina wadda ake zaluntar su. Allah ka ba su nasara alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya da za a yi wannan jauhara kenan, in Allah ya kai mu jibi Juma'a, zai zama Juma'a a 14 ga watan 8 hijira 2026 kenan. Zai zama 1 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah ya bada ikon halarta. Muna gayyatan kowa da kowa wajen wannan addu'a da za a yi wannan salati na jawharatul kamali. Allah ya bada ikon zuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi